mai tagwaye ki ɗaya ce na fi so ki ji zance mai asali ke ba ki makusa na daga so na ɗara sa asa'a. An ban da ke me haɗin soyayya da karatu? Kisan wata nawa ina bibiyan ki tun da na fara ganin ki a makarantar nan, yau at least wata nawa ke ina ta bibiyan ki, amma sai yau za ki fito ki cin ba kya soyayya. Me haɗin soyayya da karatu? Ni fa na gaya maka fa ba soyayya wacce ta kawo ni makarantar nan. Karatu kawai ne. To mu ma ai karatun nan muka zo. Kisan an ce harkar taɓa kiɗa taɓa karatu. To ni na gaya maka ni ba na soyayya. Kawai daga magana soyayya haramun ne? Haramun ne mana a makaranta. To soyayya na da ke ai ba zai hana ki karatu ba. Soyayya daban karatu daban, kuma dole soyayyan mata na. To sai kai kanku ake yi. Amma ni kun san wani abu kuwa? Wallahi a kaf makarantar nan soyayyar Nabila da Khalid take matukar burge ni saboda sun iya soyayya. Tare da taka ba ta burge ka? Ba fa ka yake nufi ba. Ba fa ka nake nufi ba. Kuma dai menene ai laifin ki ne, sai dai ce ki daina kula wannan, ki daina kula wannan, ki daina kula wannan. Abin gida ke da zai dai ka gane. Ai ni dai na ganda a zargo, ka san Allah, wallahi Allah ya bin Nabila kan koma za ya ka ba. Wajen Nabila. To ya da wannan ba. Mutu ba ke san wani abu dan ce ke kokarin shawo man kan da kallon akwai yana madallan kunna ta rage Allah gida ya rage ji ai ga yare ita kwata kawai an yi magana sai dawo komai da amma daga saurin kawa shi za ta ke burge ni wallahi Allah ina son ta musamman na gancin nan kai
jalabi ya sani a hanya, to maƙiya sai ku gammu ku bar mu. Bai kamata a ce ka biyo abokinka a cikin makaranta a ce kuna hayaniya da shi ba. Kuma wallahi sai kun fuskanci hukuncin abin da kuka aikata a cikin makarantar nan. Kuna jina da kyau? Na yadda amin bulala kuma na amince zan share daga makarantar. Rantsi da Allah na ƙara ganin ka da ita sai da dakatar mawa da lumfashinka. Ke ce a suke cike a kan ke sayin kona garin.